Akwai wasu cututtuka da a rayuwar ɗan adam idan ya kamu da su ba a taɓa warkewa har abada, kamar yadda masana harkar lafiya suka ce. Da yawa daga cikin cututtukan babu ruwansu da bambancin shekaru, wasu kuma suna da alaƙa kai tsaye da shekarun. A wasu lokutan wasu cututtukan ana haifar yara da su, amma akwai waɗanda ake gada daga wajen iyaye ko kakanni kuma ba a warkewa. A cikin wannan bidiyo namu yau bari mu tattauna akan wasu daga cikin irin waɗannan cututtuka masu haɗari ga rayuwar ɗan adam. Na farko, ciwon ƙoda. Ita dai ƙoda tana da tsari ɓangare biyu kuma kowace girmanta ya kai dunkulin hannu. Aikinta shine tace sauran ruwan jikin mara amfani da kuma dattin jini sai ya zama fitsari. A wannan hoto da muke gani, wannan ciwo na nufin ƙodan mutum ta daina aikin tace jini kamar yadda ya kamata. Masu ciwon suga da masu fama da hawan jini sun fi kowa haɗarin kamuwa da wannan cuta. Ana yin maganin wannan matsala ne kawai ta hanyar dashen ƙoda ko kuma a rinka yin wankin ƙoda lokaci zuwa lokaci. Kana cikin haɗari kamuwa da cutar ƙoda idan kana da waɗannan cututtuka. Na ɗaya, cutar hawan jini. Na biyu, cutar suga. Na uku, ciwon zuciya. Sai kuma idan a tsatsanku akwai wanda ya taɓa kamuwa da wannan cuta. Sannan akan samu sauƙi idan aka ɗauki waɗannan shawarwari. Na ɗaya, rage yawan cin gishiri. Na biyu, yawan cin ganyayyakin kayan itace. Na uku, motsa jiki akai-akai. Na hudu, ƙauracewa yawan shan taba da barasa. Sai kuma cuta ta biyu mai haɗari ga rayuwar ɗan adam, cutar asma. Hukumar lafiya ta duniya ta ce cutar asma tana kama kowane irin nau'in mutum, amma ta fi kama mutum tun daga yarinta. Cutar ce dai ba ta bari a yi numfashi yadda ya kamata, kuma garin ƙoƙarin numfashi ƙirjin mai ita na toshewa sai ya rinka numfashi tare da wata ƙara kamar fito. Amma a wuyarta da ake sha ta danganta ga marasa lafiya. Wani tana damunsa duk bayan sa'a ɗaɗɗai, wani kuma kwanaki, wani kuma yakan ɗauki dogon lokaci bata tashi ba. Yanayinta ya ta'allaka da hanyoyin wucewar numfashi da suke da alaƙa da huhu, kuma hakan yakan shafar jijiyoyin da iska ke bi, don haka sai su rinka fusata cikin gaggawa. Wani bincike da aka gudanar ya gano cewa mafi yawan masu fama da cutar asma ba sa amfani da na'urar daƙile cutar yadda ya kamata a lokacin gaggawa. Binciken wanda wata cibiya mai suna UK Asthma ta gudanar ya nuna cewa ba a koya masu fama da cutar ɗaukewar numfashi yadda ake amfani da na'urar. A kuma cewar wata cibiya mai suna Allergy UK, masu cutar suna shiga ruɗi ne idan suka tashi amfani da na'urar. Sai cuta ta uku a cikin hawan jini. Hawan jini cuta ce da ake kamuwa da ita ta dalilin toshe wasu jijiyoyin jini da suke kai wa kwakwalwa saƙo, kuma da zarar sun gaza ayyukansu to matsala ta faru. Hukumar lafiya ta duniya WHO cikin wani rahoto nata ta ce akwai kimanin mutum biliyan 1.13 da ke fama da wannan cuta a duniya, kuma kashi 2 daga cikin masu matsakaicin samu ne. Wani bincike da WHO ta yi a shekarar 2015 ya nuna cewa namiji 1 cikin 4 na fama da wannan cuta, yayin da 1 cikin 5 na mata ke fama da wannan hawan jini. Hawan jini cuta ce mai wahalar sha'ani saboda ba a warkewa daga gare ta da zarar an kamu da ita. Akwai abubuwan da suke ta'azzara cutar, akwai kuma abubuwan da suke sauƙaƙa wannan cuta da suka taimaka wajen kwanciyarta. A Najeriya, wani bincike da aka yi ya ce sama da mutane miliyan 100 ne ke fama da wannan cuta, kuma maimakon raguwa kullum karuwa adadin yake saboda tsarin yadda mutane ke rayuwa da kuma irin abin da mutane suke ci suke sha, inji shugaban asibitin koyarwa na Lagos, Professor Adewe Oke. Saboda rashin zuwa asibitin da yawan mutane ke fama da wannan rashin lafiya amma ba san suna da ita ba. Abubuwan da suke kawo wannan cuta: ƙiba ko kuma nauyin jiki, damuwa a kwakwalwa, shaye-shaye, yawan cin gishiri, cutar ciwon siga, cin abinci mai kitse,
gado, rashin motsa jiki. Sai kuma ɗaya cutar mai illa ga ɗan adam, ciwon siga. Da yawa a yankin ƙasashen nahiyar Afirka ana ganin sukari wanda a Ingilishi ake kiransa da white sugar na da alaƙa da ciwon siga, diabetes. Masana na cewa wannan ciwo ne da aka fi gado a mafi yawan lokuta, duk da yake ga wasu lokutan ana iya sa mutum bai yi gado ba kuma ya kamu da shi. Dr. Salihu Ibrahim Kwaifa, wani ƙwararren likita ne da ke a Abuja, ya bayyana wannan cuta a matsayin gazawa wani sinadari da ake kira insulin ko kuma rashin sinadarin a jikin mutum baki ɗaya, wanda aikinsa shine tunkuɗa suga daga jikin jini da mutum yake da shi zuwa wajen da ya kamata. Nau'ikan ciwon suga. Na ɗaya, akwai nau'in farko da ake kira type 1, waɗanda mutanen da ba su gaji ciwon ba daga zuri'a su suke fama da shi. An fi samun sa a jikin ƙananan yara ko kuma daga kan 'yan shekara 20 zuwa ƙasa. Masu wannan nau'in sun fi karanci a duniya domin yawansu bai wuce miliyan 1.2 ba a bakin duniya gaba ɗaya, in ji Dr. Salihu Kwaifa. Masu wannan nau'i ba su da sinadarin insulin duka a jikinsu, kuma za ka ga alamunsu suna ɗauke da ciwon saboda suna zuwa da rama da yawan fitsari da yawan jin kishirwa da kuma yawan shan ruwa, kamar yadda likitan ya zayyana. Sai na biyu, akwai nau'i type 2. Wannan nau'i ya fi yawa tsakanin mutane, ya fi addabar mutanen da ke tsakanin shekara 20 zuwa 79. Masana suna cewa akwai akalla masu fama da cutar a duniya fiye da mutum miliyan 560. Ciwon ƙashi shine ciwo shi ma da yake addabar ɗan adam na kuma ƙarshe a cikin jerin ciwukan da muka lissafo. Wannan wani ciwo ne da ke addabar ƙashi. Ana kamuwa da wannan cuta ne ta hanyoyi daban-daban. A wani lokacin ana kamuwa da wannan ciwo idan aka ji rauni sai ƙwayoyin cuta irin na bacteria su shiga wajen, sai ya janyo ruwa a cikin gabar da aka ji ciwon. A wasu lokutan kuma mutum na jin rauni ne tun lokacin ƙuruciya, sai ya girma ya zo sai ciwon ya dawo. Wannan ciwo na da nau'ika. Akwai waɗanda ake warkewa da wuri wanda ake kira da acute arthritis, bai wuce wata 1 zuwa wata 2 ake samun sauƙi. Akwai na chronic arthritis wanda yakan ɗauki lokaci daga wata 6 zuwa sama da haka kafin a fara samun sauƙi. Ciwon ƙashi dai ba shi da wani tsayayyen magani da za a sha a warke, sai dai maganin da ake kashe zafin raɗaɗin da ake ji. In kuma gabar ta cinye da yawa, to sai dai a yi dashe, kamar yadda ake dashen gwiwa ko cinya a sanya ƙarfe a jiki. Amma kafin nan akan yi wa ƙafa gashi domin samun sauƙi, amma fa ba warkewa. Abubuwan da kan ƙara ta'azzara ciwon. Shekaru. Wannan cuta kan iya kama kowa, amma ta fi saurin bayyana da kuma yin illa ga manya da suka kai shekaru 60. Jinsi. Kashi 2 cikin 3 na sabbin masu kamuwa da wannan cuta mata ne, don haka sun fi maza haɗarin kamuwa. Gado. Mutanen da ake haihuwarsu da wasu matsaloli na rashin lafiya suna daga cikin hatsari da kamuwa da wannan cuta. Shaye-shaye. Bincike ya nuna masu shan sigari na cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta, in kuma suna da ita to tana ƙara ta'azzara. Rashin haihuwa. Matan da ba su haihuwa sun fi haɗarin kamuwa sama da matan da suke haihuwa. Ƙiba. Ƙiba ita kanta na tattare da wasu matsaloli na rashin lafiya a cikinta, kuma har da haɗarin kamuwa da ciwon ƙashi. Kuma akwai abu guda da yake rage wa mata haɗarin kamuwa da wannan cuta, shine shayarwa da suke yi. Don haka shayarwa yana rage haɗarin kamuwa da ciwon ƙashi.